koshin lafiya dare Bruce tana dan sanda ya kama barawo wo mota likin ni ina koyon mota ni mota limin kai kana koyon mota andi mota liyen mu muna koyon mota nan di mota liyen ku kuna koyon mota sandi mota tsarin su suna koyon mota makarantar rokakin zan shiga makaranta buji kura babbar tabarma kan diska isna mutumin da jiya yazo Musa a wanzu surin Musa yana duba mahaifinsa mai cin namin gayin sarki yana shigo ta kofa miga rukuna na danka a wajen kwaye birge ne duro ita da ke yana alisilan daya ku kafin yara wannan amau bari a na dan goye kwayan bro salagla dan wokuru dar na abe ya ta tauye da fato radio dandal kura international ne sabbi sarf sangin fannin tiladin shakarni min marishi na www.dandalkura.com au waraka da twitter ya sha twitter a dandalkura.com din ya sha fannin min au waraka da facebook ya sha www.facebook.com/dandalkura din ya au waraka da ya sha foto su a waga da gaptuna masu shata sakin ma nasaran shirwa instagram.com/dandalkura bulletin ma din ya au bi watia da ya sha nasara uge tautawa email din no tuna ma din ya sha fannin email info@dandalkura.com ya au watia da